Wani mutum ne yake zaune a wani gari tare da matarsa. Talauci ya dame su ta yadda har abin da za su sama bakin salati yakan gagare su. Wata rana sai ya tafi cirani zuwa birnin Zazzau. Aka bashi masauki kuma aka bashi gona don ya yi noma. Matarsa kuma sai ta fara sana'ar wainar gero kuma ta samu karbuwa sosai. Wata rana yana zaune a gida da safe bai je gona ba, amma yana iya hango matarsa tana aikin waina kuma yana ganin mutane ana ta zuwa ana bata kuɗi, shi kuma yana kirgawa. Bayan ta gama ta dawo gida sai ta fito da kuɗin za ta kirga su, sai mai gidan ya ce mata ba sai kin kirga ba, kuɗin jaka 2 ne ba sulai 1. Duk da haka sai ta kirga kuma ta taras kuɗin haka suke yadda ya faɗa. Sai mamaki ya kama ta, ta ce ashe mijinta ɗan baiwa ne amma yana ɓoyewa. Ya ce mata ba haka ba ne, amma ta ƙi yarda. Duk inda ta je sai ta rika faɗin cewa mijinta ɗan baiwa ne. Ana haka wata rana akuyar maƙwabta ta ɓata, sai aka garzayo wajen ɗan baiwa. Ya ce shi fa bai san komai a kai ba, amma matar ta ce musu su je kawai, ita za ta yi magana da shi. Washe gari da safe ya hau sama zai gyara ɗakinsa saboda ruwa yana zuba, sai ya hango akuyar kamar yadda aka siffanta ta a can bayan gari ta makale a cikin sarƙaƙiya. Da ya sauko sai ya ce wa matar ta faɗa musu su je bayan gari a wuri kaza za su ga akuyarsu. Nan take gari ya cika da labarin ɗan baiwa. Ana cikin haka sai aka sace zoben sarki. Sarki ya ce a kirawo ɗan baiwa. Da ya zo ya ce da sarki Allah ya taimake ka, ban san komai game da zoben ba. Sarki ya ce ina, babu inda za ka je sai ka bayyana mana wanda ya ɗauki zoben nan. Aka ba shi ɗaki a gidan sarki domin ya ji daɗin aiki har zuwa dare. Can sai ga ɗaya daga cikin matan sarki ta zame jiki ta zo wurinsa, ta roƙe shi ya rufa mata asiri don ta yi amanna cewa ya san ita ta ɗauki zoben sarki, sannan ta hannunta masa zoben. Sai ya ce mata babu komai, ta je ta ajiye a wuri kaza. Gari na wayewa ya faɗa ma sarki inda zobe yake. Farin ciki ya kama sarki har ya ce zai naɗa shi limamin gari. Daman limamin su bai daɗe da cikawa ba. Ɗan baiwa ya yi iyakar ƙoƙarinsa ya gamsar da sarki cewa shi ba malami ba ne, amma abin ya faskara. Ya koma gida hankalinsa a tashe saboda ya san ko alwala ingantacce bai iya ba. Ya yi ta shawarwari da sake-sake iri-iri. Ita kuwa matarsa sai murna take yi, mijinta ya samu ɗaukaka. Daga nan ya yanke shawarar zai yi shiga irin ta mahaukata, ya rika sanda ya je fada ya rufe sarki da duka don kawai a ce ya haukace a fasa bashi limanci. Ya shiga fada tamkar mahaukaci, ya ɗaga sanda ya kai wa sarki duka, sai sarki ya kauce da ƙarfi har rawaninsa ya faɗi ƙasa. Nan take sai aka ga 'yan ƙananan macizai da kunamu suna fitowa daga cikin rawanin sarki. Sai mutane suka yi ta taslima suna cewa Allah ya ceci sarki da ɗan baiwa, da maƙiyan sarki sun halaka shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, sarki ya ba da sanarwa aka shirya ƙasaitaccen biki, aka naɗa shi liman. Da lokacin sallan azahar ya yi, ladan ya yi kiran sallah, aka ce da liman bismillah. Sai ya shiga wajen kama ruwa ya daɗe bai fito ba, tsammanin ko za su gaji da jiransa su fara sallah. Amma sai da suka jira shi har ya fito, ya fara alwala daga wankin ƙafafu. Sai duk jama'a suka sake alwala suna faɗin ashe ma duk shekarun nan ba daidai muke alwala ba. Haka aka fara sallah, sai da aka yi ruku'i sai ya yi tunanin ya sulale ya fita don su sa wani wanda ya iya ya ci gaba. A durƙushe ya fito ta ƙofar liman, sai ladan ya hankalta, shi ma ya fito a durƙushen, sarki ma ya fito a haka, kaɗan da kaɗan duk sai da mutanen da ke cikin masallacin suka fita. Suna gama fita sai aka ji masallaci ya rufta, daman ginin ƙasa ne da ya daɗe yana shan ruwa. Nan take sai mutane suka fara kabbara, suna yi ma juna san barka Allah ya kubutar da su daga wannan musiba a dalilin ɗan baiwa. Yanzu dai ɗan baiwa yana can yana shawara ko zai sulale ya bar garin cikin dare ne, ko akwai wata shawara da mai saurare zai ɗaura shi akan ta. Darussa.